gaya masa ita kayan nan idan ba ranka zai baci ba Allah ya ce ba Allah tire su ce tire kayan no a ina he fada na ce tire dai na gaya ma baby thank you very much ai ina nan kai ina wallahi zan tafi za ka cire ko yanzu za ka ina baby shikenan nagode in kai ka san waye ni shi bai san waye ni ba zan nuna masa waye ni ce mu kana wala baraka to za ka cire ko in fige ba hankali ba baby thank you very much baby baby thank you very much cire mun za ka cire ko okay to ba hankali so baby baby ai za ka cire ko kuma ban kana dole cire mun kana na ce na fi shan iska ma na ce to farar kuwa sai da na ce ban baka kayan nan ka matsa he na baka miƙo cire mun wandan nije dan taimaka min wanda na fi haka wallahi zan yi kasa da mutum za ka cire ko kuma in fige shi baby thank you very much baby je ki kawai dama duk ce da kake kai ma kana da gidan mai kana dama duk ƙarya kake duk motocin nan dama duk na ƙarya ne kuna ba ta mun lokaci dai amma Allah ya tsakani na da kai mayaudari kawai kawo dauki takalmin ka yes rike takalmin ka hannu ko ran kai baci da na ce ban ba shi da shiga mu tafi dallan mara